Al-Amin respect mai waka ne. J Sharif on the beat. Shagali har mutaka aure an ka daura. Umar wanda ne ango Ummi amarya. Bismika ya Allah tabarak iko wake ne na dauko zani ira. Da bikin ango da amarya Umar wanda ango Ummi amarya. Kunya auren soyayya murna muke yi sam babu kariya. Dangi da abokai sun zo har na ga mawaka da yan fim su ma sun zo. Yau ranar muce, yau ranar muce, mu taka mu juya, mu juya, mu juya, yan mata a juya. Nace mutaka samari mutaka a bikin Umar wanda ne. Le amaryakin dake ki samo miji na gari an gona da halin manya. Le ummi kin katari a zuci ta saki kai kwance. Lalle amaryakin ki gari an go zai baki kulawa rayuwar aure nazari. Manya ta yi shigar manya tamkar sarauniya ko balarabiya ta zarce yan indiya ko abun kwalliya kayo dacen amarya Umar mai hankali ga nutsuwa tarbiya gare ta yarinya mai haiba lalle kayi dace ko a gida ko kawaye sun yi shaidar ta ga hankali ga nutsuwa sannan tarbiya. On its ce zan baka ka rike amarya amana a gabaka. Ciyarwa tufa auyanka idan kai kan auren ku zai albarka. Da kaji ta ce ce menene kwanto da ita akan kirjinka. Zaman ku zai yi daɗi kan daɗi ka sani lada kuma an baka. Yake amarya ki je ni shi zama na aure sai haƙuri da akwai da babu ki uzuri ki zamo cikin mata na gari. An gwanki ya ce ki sai ki in ya ce barkar da ki tareraye shi da haba bebi na ki shagwaba shi da haba yayana da mazo an gona idan sa shi kasuwa kira shi hobina. Kira ka shar soro ki shafi gemunsa ki ce da shi Allah zare uba da ƴaƴana. Shagali har mutaka aure an ka daura Umar wanda ne ango Ummi amarya.